Nura Mustapha Waye matashi ne wanda tun halin ƙuruciyarsa yake da burin yaɗa kyawawan halayen musulunci da kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya cimma burinsa na cusa waɗannan kyawawan halaye a zukatan mafi yawan 'yan kallo. Nasarar Nura Mustapha a wannan buri nasa dai bata zo da mamaki ba, saboda addu'o'i da yake samu da kuma kyakkyawar niyyar da ya sa gaba. Amma duk da haka, karɓar saƙon a wajen 'yan kallo shi ke sa shi tunanin shine ko Nuran da yunkurinsa na farko bai samu shiga ba? Labarin yana so isar da sakonni ne da ba farko an gina shi ne akan gaskiya da riƙon amana, to daga ƙarshe kuma sai aka dinga masa rassa, aka dinga sako sakonni ta yadda mutum zai rayu yadda zai sadu da Allah lafiya, ya yi rayuwarsa cikin salama kuma ya mutu cikin salama. Za ga tunda a sakonnin za ga akwai yadda ake koyawa da tarbiyya a cikin shirin, kuma da yadda mutum zai tsaya akan tauhidi da kuma yadda zai tsaya akan soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mu da ita muka gada tun a gidajen da kuma sauran abubuwa na ilmai wa'anda ba a san su ba, kama daga alwala, sallah da kuma tsarki da kuma zamantakewa na rayuwa. Isar da saƙo musamman wanda ya shafi addini da kamar wuya, saboda shi jigon fim an fi asasa shi ne kan nishaɗi kaɗai. To amma tunda an ce shi mai shawara aikinsa baya ɓaci, wani malami ne ya ƙarfafi gwiwar Nura ga wannan aiki nasa na alheri da ya sa gaba. Shi ai fim kamar kwalaba yake, idan ka ga dama za ka iya zuba masa rubutu, idan ka ga dama za ka iya zuba masa giya, in ka ga dama za ka iya zuba masa zuma. To idan ka ɗauko yanzu fit ɗin Izza So, to kaga da rubutu da zuma aka zuba masa. Miliyoyin mutane suna kallon wannan shiri kuma suna tura saƙonni waɗanda su ne ma'aunin karɓar da 'yan kallon ke masa. Wallahi tallahi akwai wasu a lokacin tun farkon ma kafin shirin ya nisa, irin kawai dan dai ba zan iya zuba ruwa a kasan sha bane, akwai wanda ya taba sun turo da sakonni cewa da suna yin wani abu mara kyau amma ta dalilin kallon shirin Izza So sun daina. Akwai wanda ya ce shi ma'aikacin gwamnati ne amma ta dalilin shirin fitin Izza So ya daina satar kuɗi. Wasu 'yan kallo sun bayyana ra'ayoyinsu wanda sun zo ɗaya da ra'ayoyin da Nura Mustapha ke samun sakonninsu a koyaushe. Ina gani sosai don baya wuce ni gaskiya, duk sati ina kalla. Akwai darasi da zaki ce kin kwaikwaya? Gaskiya sosai ma, kamar na ɗauki darasi a Izza So sosai. Kamar wanne da wanne kenan? Kamar irin gaskiya, riƙon amana, tausayi da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya duba da abubuwan da nake gani a wannan shiri na Izza So yakan nunar da cewa idan mutum ya riko da amana da gaskiya zai cimma nasara a rayuwarsa. Bisa ga duba ga shi jarumin Izza So din ya yi riko da gaskiya da aiki cikin amana, shi yasa ake ta mai bita da kulli wanda kuma nasara yake. Haka fa, ai shi nagari son kowa ne, shi kuwa mugu sai me shi.